Anabi. Anabi ogandado. Eh asaki momo bashiru ogandado. Eh bi o bi o do anabi momo do ya. Eh ya ni na ogandado. Eh se bi o bi o do anabi ya. Iwagiwa Muhammadu yado, iwagiwa Muhammadu yado, iwagiwa Muhammadu yado, iwagiwa Muhammadu yado, iwagiwa Muhammadu yado. Nashhadu an la ilaha illallah waliyyu salihin. Nashhadu anna sayyidana ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحج بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومجداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأما بعد فيا أمة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان سلام إذا تشوتي نجيج بابننا تغيتي سيدي يجي النبي محمد بيتي باتو ينقذاكي bewaliyan etie patigi pa kwen pa bebali mayi sheu al umma de muslimi je pata ye mi sabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Da lokaci ga yaya bishike ke sunna nyaze ji u paso ko putsa chila e bondo chimini e bojo ayana da miga yetu da sunna bi e kuna layane e bona Allah subhanahu wa ta'ala tsuba chitsa daga za nei liman washazo sokuba chitsa daga za nai batu yempa soku bachi tana gaza na iwale etsade ka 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 kai kendu yi sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala bi etsaye yezina dati annabi Muhammad ni ga ya ba sunna sokuni yi ko jiji yeni kulu e foi e foi iji kulu wa jiji ni ya mwando chila inosa yo mujimu sayyidi li ayya wa yashindu chila tachi yashijo mafala yashia laylatu lukadar wa yafundu chila tachi yafoyo مثلا صف الميز لكجة تعطفقوه والفجر ولا يعني أشع وين تصندو تشجد صار تاتيه تواجو إن عدة شهور عند الله إثنا عشر شهر كرشو غمينا هارب
atuhuru rajab zulqida zulhijja muharram wannan jiji jigana taciya dabbajo utsan da cikin sura laya matsalan suratul baqara suratul namla suratul ankabut wa suratul an'am sannan suratul fil daba uriya ga ezu nan ko nan gira ku cika ga ku meditasiya alita na jujino utsan da ci da sura laya matsalan suratul jin yito suratul insan ya ci bo suratul nisa ta ci zagi jo ke ta sura suratul maryam yan ci sura yan ci sura da ne zagi ya ma sura yan ci ke da dur baby moki fa dur i bikini gibe ta sura suratul mu'minun ebo masaina mu'mini jidena a shiga ga ma suratul kafirun ko Allah ba na so je to yan guru ko zan guru na Allah subhanahu wa ta'ala ga tsana jama'i hikmar da na lauci tsauno mu tsaye tikere a can ojigano mu tsaye tikere a dalili da mu lokaci ya kasha ga dize ji ilmi tuya u kwata da nan ya lagwa tun ni ni na ji so da bo mu ci tsaye na ji cha sura la yana amma dubu ga ni gubo ka fi ke da shani annabi ko te ga mini dabba na ji mai ci na da wai sa fi za na dabba ni ji da bo sa wai chale wa fi wo wa ci shi dai ha da ba se wo ga le ai da la ya ji wo ka sa ga e ba ya sa na so ci wa ga ile na sa ne na aga wuji be sa yayya amma yake madan la so ku cike juwa ce da ba suratul fi adagba ci sura la ya ba e ya da ba jo so ku ci la sura ta o maji yan mu cha mini yan uji na wato so ci u bayu ga ali ta fata da je mana eza jadi je kweji kula de kalanda nyefuna mazaneo kuchi fata iya zanda she keep record o fukazama waneo kuchi za fate keep record ufuna mazana ama sokuwa gawu utso record nye eya na ama annabi Muhammad na mugan ni je oma fona ke ma annabi na e fo wuci mugan ni je oma jigana ku digan zapate tsara ko ni amma zawaka e ya kaza ma wani un zapate tso amma duk duniya so cha record sai ya ya na ma annabi Muhammad na bala rabbi jigai e auci e ga amul fiil e ya daba oga lo kala da Gregory yan da sara ci lozu ma ci uyi lo bani wa ga lisafi e ya na ma annabi Muhammad na jebeyina kila gabe o bala rabbi jilosi ne kan wuce yi wuce da sha
Adalekana is church ye. Aja bi safi church ye Christian yo. Nyebo Christian ye jatoba. Ga bala rebi ya bi safi ya church yo. Therefore, kata atona de dimoka ona. Aya dubi. Dagaga aga. Aya da safi safi bu. Allah ugaluba. Ebon belare biju kwaku kuma laysa fi jazaa'i ithmun azu kuwa wa fa kende uka kuona kuangalia filabo ama wakafa ungega kujana ku kisas wala ku fil kisas hayatun ya uli albab kisas jimi juanga jimi ajuaga me moko kemina waga jana. Ujile fi adini wa ama wagafa ujega wala insabartu fun khairu lakum waka ukurji ujega ama ni ajienga kemina ajiwana lefi nebo alu kuranganu yo alu gaiza kaza wai wala aine bila aine ala wawara kaza na wadana agarewa afana kawa kaza wai kama sufoga ya uga uga agarewa afana nebo achi wa leisa fi jazai ifumun. Balarabe Christian ga aya da safi safi masallacho sokwa nyaga ama aya gonu guga ebi atafi aya wa maga aya da kata abi wala ai ta ajike ne eji mafini ya masallaci ka abo kaga na worst mubige bina ebo na ade ne sokon na bodo shi ishraku billah lemba na ubie patana ade ne le pa wala yo paso kuma shi na kuti ji mashi masallaci kawa shi daga da katan nabi ne daga cina shi maka adone ba Abdul Muttalib dagiya abi da koyan annabi Muhammad adura kunajuje na ku wajiga na ku Abdul Muttalib chaye ba ga elara ku yami yami. Et là, la couille, yami, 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 kene lenji jidana katana ukai lagi kimbona ngai waga na bio daba ke chishiga wado arshe busure gaga utokudo nyene jide hankalana ai laha mulaya ashana nabi ke eyana ma nabi na uke amaza ankali jina bukulu wadu baga harwe gaiga kamra aina ma lai sayakilu kaduhul imama le sayel hamu kalau salli alama uwa kiramatu wa shifa tapai ka wadu wa aku yeje ubu tebe na yeci mana aba daga uje ukata na wake cici afita ta tunso so ko be ngi duje ba tayur ababi jama'i buji kita kute ta ko ni hadu ko ni hadu ci go alu ni hadu ci go apio upo also na launa aba gu ya da zanduru bujo sauke ta سبحان الله ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليه طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كاسي مأكول من أين تبدأ أن تتصور يا نعم نبي محمد وجتبنا ركض فنا ما نبينا يا نعم نسقل بوجوه ايو يا اوتي ابو الفي هلا ده بعد السوره بسالي باتي ابو لوكاتيو سوره النمله مريا بها